To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel din kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin kokarin ku sannan muna godiya. Dan uwa ka taimaka kai in ba kai ba.